There can be mic, there can be mic. Muna gode mai shahmu da wannan nasiya da ya yi mana. Mu duka muna nan Allah ya halce wasu musulmai, ya halce wasu kuma kafirai. Amma lokacin annabi, akwai wani hadisi da ke nan ya sauka kika kan sani ba kuma.
ana magana ga babban sheikh mu sheikh malam Dr. Yahya Al-Amin da shi da Amini shi sun taho a wannan farfajiya mai girma mai albarka. Sheikh, muna yi mana sanda zuwa. Malam, ina duban shi ne mutum ne kaman wanda yake neman karatu ko bai da fahimta. Iya zo malam na gwada mai karatu, yana da sauki ya gane karatu, saboda malam da kanshi yana da sauki cikin magana magwada ma mutum karatu. Wallahi, yadda na saurare shi kenan. Allah ya kara mai karama, Allah ya kara kiyaye mana shi. Da zo malamin da ya tashi muna zance game da shi. Allah ya halce wasu musulmai, ya halce wasu kafirai. Amma zamanin annabi ana gaya ma Sayyidina Umar, wannan musamman ba shi ake magana. Wai umirtu an ukatila nasi hatta tashhadu an la ilaha illallah. To mutum ka faɗi ashhadu an la ilaha illallah, ka zama musulmi. In ka zama musulmi, dawwan ka musulmi ba hanya ya yaƙe ka, ba hanya ya zage ka, ba hanya ya yi maka wani abin da bai dace ba. Dukkan zai yi uwayen juna, ƙarshen abin duka ne ka samu kanka ka zama musulmi. Kamar da Allah ke faɗi muna, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ƙarshen abin duka ne mutum ka samu kanka ka zama musulmi. Kisa fada-fadan da ake yi, zage-zagen da ake yi, da wani sumbantan junan da ake yi, wannan bai taso ba in ka samu kanka musulmi. Ka bi dawwanka yadda ya kamata. Allah ya kara hadarin kullum, Allah ya kara hadarin kullum. Akwai wani dan karamin biographin da za mu faɗi game da shi wannan zama. Ta farko, shi wannan zawiya, zawiyatul adwa'ul fayd na alaju, a wannan rana, rana ta tara a rabiu sani hijira na da 1441, muka koma a nasara yau 6 December 2019. An saka wannan zawiya tare da wasu manya-manyan mutane. Abu kuma in za a kafa shi, in an samu mutane kwarai, an samu mutanen da suka dace da abin da ake nema, to abin da za a yi ya yi tasiri, ya jima. To waɗannan mutane, ta farko shi ne Alhaji Mustapha. To shi wannan Alhaji Mustapha shi ne Executive Secretary of the Office of National Chief Imam. To Allah ya sarbe shi, muna roƙon Allah, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya kamaran shi da gafara. Na biyu kuma akwai Alhaji Mika'ila Shandadi, shi ma yana cikin wanda suka assasa wannan maulidi, shi ma Allah ya kire shi, muna roƙo Allah, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya kara mai karama a lahira. Ta uku kuma akwai wanda ake ce mai Alhaji Sidi Umar. To shi Alhaji Sidi Umar nan shi ya babbanci Sheikh Ibrahim Anyas da ya zo Accra daga Alaju bayan nan, inda Sheikh Ibrahim Anyas ya yi kwana kenan. Muna roƙo wannan shi bawan Allah, Allah ya kara mai karama lahira, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
duk alkhairin da yi a cikin wannan duniya Allah ya sa ya kai gare shi. Na gudu kuma akwai shi babanmu kuma kakanmu ne, shi ne Alhaji Ali, Alhaji Baba Ali. To shi ne chief driver Jamal Baba da zo kamar yadda muka fadi. Kowane lokaci inda za ka ga Jamal Baba za ka ga Baba Ali wurin. Ya yi taimako sosai, ya yi hidima sosai. Allah ya kara mai lafiya kuma Allah ya kara kiyaye mai shi. Bayan wannan su za mu yi kuma Adwabul Fayd. Akwai wasu manyan mutane a cikinsu, akwai wasu matasa a cikinsu da su suke taimako, suka taimaka masu wannan manyan mutane da aka kafa shi wannan zawiya. To ba za mu iya ambaton sunan kowa ba, amma shahararren cikinsu da aka san shi shi ne Imam Malam Hassan Usman. Shi ke rike da wannan wuri yanzu haka, yana kokari sosai, yana da ban girma sosai. Wallahi ya ga mutum ya rasa inda zai da shi sananin soyayya. To muna roƙon Allah, Allah ya ba shi ƙarfin iya riƙon wannan zawiya. Allah ka ba shi ƙarfin riƙon wannan zawiya. Allah ka sa ya riski wannan zawiya shekara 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 da yawa. Allah ka yi mai haka, Allah ka kare kiyaye shi. Duk abin da yake yi in ba ka samu kudura ba, wallahi abin da bai kyau. To Allah ya sa Malam Hassan ya zama good leader. To Allah ya kara shi, bayan ya kara shi kuma ya kara kuma kiyaye mana shi. Yan mata iyayenmu kuma ba mu bar ku baya ba, kun taka rawa a zo a gani, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Gashi kun kwalliya, kun shiri, kun zo kuna zaune kuna mara mana baya. To Allah ya kara saka muku da alkhairi, Allah ya kara taimaka muku, Allah ya kara rufa muku asiri. Bayan wannan akwai maulidayyan da aka bayar da za a yi. On the 14th, akwai maulidi daga New Town. On the 14th, akwai maulidi daga New Town. Wannan maulidin da za a yi a cikin jagorancin Sheikh Tawfiq Jamal Baba. Shi wannan maulidin da za a yi Professor Muhammad Matari ya halarci wannan wuri. Bayan wannan kuma Muhammad Hassan Sisi, shi ne farkon biyan Hassan Sisi, shi ma ya halarci wannan wuri. Shi yasa muna sanar da jama'a next week on the 14th kowa ya yi kokari ya zo. Akwai wani Roman Church ko school da baya, Roman school na wurin, amma shi masallacin na ta bayan wannan Roman school. To Allah ya gwada mana wannan rana lafiya. Akwai kuma maulidi daga Doduwa, shi ma 14th December. To bayan wannan an roƙi addu'a. Wai akwai wani bawan Allah yana cikin Bisa Fitness Club, kuma memba ne na Electoral Commission. Electoral Commission ya samu hasarin mota, ana ce mai Yusuf Mamma. To wai a yi mai addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Allah ya gama ran shi da kafara. Bayan wannan za a kira TJ ya zo ya haranta mana wannan wuri. Assalamu alaikum. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ويقول خاتم لما سبقنا استحق بالعفو. بيجي ما مي درجة زاكي كما دنتجو دوان لي عبو تدبيري فوسا سلنسا والله با يا سورا سما شيء أزمان مي درجة Yeah.
Karida ka bari magana Karida aka tadaje buwa Ni allu kyauta mala usuma Ni allu kyauta mala usuma Na ce bari bari balle suce Na auka ce malan zauna
yau wani litafi daga ce wani dangana yau wani litafi a Kaduna muka ji labari sai na tashi na tafi gidan Sheikh Umar da na je gidan Sheikh Umar Marsala sai na je na sallama dama ya salle da ce saboda wannan litafi kenan da zo shi kenan yace ta zauna da zauna aka bani abin sai na cinsa daga baya shi ga dauko litafin Sheikhina wannan Sheikh Yahya al-Abi na je da litafin a can to da na je da shi da yawanci ba su zatta da kuka zo gana din nan haji anya akwai musulmai wasu suna ganin haka din ne na zo da shi ina gunagune da wannan litafin da na zo da shi shi ce na Sheikh Usaidu at-Tunisi cikin jininsa ‘ya’yansa ko jikokinsa wani ya gane yace wannan ne kuka ce yaron wannan dattijo ne ba yaro maganar da aka yi din nan maganan ba maganan yaro ba ne wannan ka ce dattijo to shi kenan shi wannan malami a ce yana faje a ce tashi ka yi magana don shi ko da yaushe in dai na gan shi nakan zabura ne in firgita na duga haka ina da babban shehu na a Ilori kowane shekara na je yau garba mukaddam zai goshi ina ce mai akwai kawuna ya zauna wurin shehu islam ya ce me sunan shi da ce haruna kaza kaza ya ce anya wani shekara ya zauna ya ce wallahi ban sani ba baka sani ba ya ce eh to dai da ƴaƴan gana wanda na sani shehu salisu shaba da shehu ahmad wanda na sani ce na amma baban naka ko kawun naka in san shi ba ka gani to a ce su tsaya nan wani wuri a ce in tashi in wo magana kun magana zai yi gashe to shi ce na don saboda shi ma da yi dirku kullum wa rayu turku kullum duk abin da ba za ka iya yi duka amma ba ka bari zan dan gutsura dan kadan saboda albarkacin su alhamdulillah saboda albarkacin annabi muhammad muka zauna annabin Allah annabin rahma annabin muhammad annabin shugaban duk duniya da lahira ne annabin muhammad kuwa wato ubangiji subhanahu wataala yayin da muke alamun zarri da Allah ya bayyana ya halice mu muka kare ya bayyana muka gaishe sai ya tambaye mu alastu bi rabbikum bamu da jawabi da zamu faɗa saboda ruhu annabi muhammad na tare da mu yace bala anta rabbuna kai ne ubangijinmu saboda albarkashi annabi muhammad annabi muhammad ya sa muka hamsa wannan annabi muhammad annabi rahma annabi jinkari ubangiji da ya kusa tarsi halittar Allah ne sai Allah ya sa shi wurare daban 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 shekara kaza lokaci kaza ya zauna wuri kaza yayi aiki kaza ya koma wuri kaza ya koma wuri kaza da Allah ya sa muna da dadin kai muna da arziki muna da kaza sai Allah ya kawo shi a gunmu ya zo ya shugabance mutum da arjani to ya zo ya shugabance mutum da arjani din nan mai ba mu labari yana cewa kun gane annabin Allah yayi a wani tabaraka ta'ala ya kira mala'ika jibril yace jibrilu ka kira mutane ya ahalin samawat mazuwan san mai bakwai mazuwan ka sai bakwai mazuwan al'asi mazuwan al-kursiyu mazuwan arku ka kira duka su mazuwan sidratul muntaha duk halittu da ke ciki ka kira su ka ce wanda ya zama fiyayyen halitta zai ya fara ya gabato saukansa ya kusanto mu zan kuma hada shi tsakanin amina da abdullahi shi ke da mala'ika jibrilu ya daga murya ya faɗi waɗannan duka baki ɗaya da ya faɗi haka ɗin ya kare bai zuma ba Allah tabaraka wataala ya hada sayyidina abdullahi da nana amina aka ɗauki cikin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam abinda nake so in faɗa da aka ɗauki cikin sa wata ɗaya wata biyu sai aka tara amana aka ba mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da shi a birnin Madina cikin zumunci cikin darja cikin da izinin ubansa da izinin manyan mutanen Makka ya tafi wuri Allah ya yi halinsa a lokaci ya je wuri ya tawafa tsakanin Makka da Madina ya je wuri ya kai amana
wurin ne yaje ya tawafa manzon Allah yana wata dukin cikin uwarsa kuma lokacin shi sayyidina Abdullahi ya tawafa yana shekara 25 din nan shi kakansa Abdul Muttalib ya karbi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don magana da nake so yi din ba ta wannan wuri ba da ya karbi Annabi Muhammad ya neme shi yana cikin sa ya neme Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na ce muku wata biyu Annabi Muhammad uwarsa babansa Abdullahi ya koma zuwa shekara 6 uwarsa Nana Amina ita kuma ta koma ga Allah kakan ne ya karbe shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya karbi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke ne ya neme shi shekara 2 ya tashi shekara 8 kenan shi ma ya tawafa ya bar duniya ya bar muna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar muna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai an babbansa aminsa ya karbe Annabi Muhammad shi ma ya ci gaba da gurusa da dalilinsa ya so shi matuka shi ma da ya karbe shi suka tafi Sham cikin Sham din nan sun zai akan fataushi da aka je wannan wuri aka je aka ga wani karuban ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya gan askin annabci da martaba Annabi Muhammad sai ya kira su ya shawarce su ce kun ga wannan yaro da sannu zai zama annabin Allah ina fata shi ne annabin karshe aka dawo daga wurin aka dawo Makka da aka dawo an ce shekara 13 ne ko 12 aka yi haka din nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya ci gaba da zama har dai ya kai shekara 30 akwai 21 yanda aka yi 20 da kaza yanda ya kai 20 da kaza da aka yi amma shekara 30 daga nan da manzo Allah ya zo yana nan har zuwa 25 kamar yadda mahaifinsa ya zama 25 ya tawafa din nan da ya kai wannan 25 din nan yana nan Nana Khadija ita kuwa mai dukiya ne tana da dukiyar gaske sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya debo ta domin ya aka za ta ya samu abin masruf to shi kenan aka hada ta da wata kuyanga to wannan kuyanga din nan suka sake koma suka kawo koma Sham na du kuma wa na biyu da suka tafi din nan kwatauce ne suka tafi abinda aka je aka gane game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an gamma makayya da dama lokacin gangen rana ne tandero in ka taka kasa baka iya ka taka amma sannan manzo Allah ya fito wannan wanda bai za shi to wato ba a jin zafi jiragen su zo su yaryada sama duka ba a ganin zafi har a tafi lafiya a dawo lafiya in an je fatace wanda suka saba zuwa kowa yana da mazauni da yake zama su kaza suna zama wuri kaza amma Annabi Muhammad ko ya je kafin su zo din nan an kama wurare sai ya zo ya zauna jindin kamar kaya to kai daga kayan nan ya yi inuwa aka zauna an gama maki daban-daban aka je har aka dawo to da wannan wannan kuyanga da ta dawo ta ba da labari a lokaci Khadija ta kwade shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ke nan kuma ranar biya na nan Annabi Muhammad ya yi ado ya zo ya ce ka zo gobe ka zo in ba ka hakika Annabi Muhammad ya je ya zo to haƙƙi da za ta ba shi din nan sai ta ba shi haƙƙi ta tambaye shi sun samari wannan kuɗaɗe da nake ba ka din nan me za ka yi da waɗannan kuɗaɗe ya ce waɗannan kuɗaɗe zan tara su ne zai yi cefane ne da su bayan cefane din nan in sake sadaka da su bayan sadaka din nan a hankali har zo in zo yi aure yake sun za ka yarda in nemo maka mata idan Khadija ke cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka nan ya ce to zan ba ka mata mai darya mai kunya mai mutunci mai arziki mai kaza kaza mai kaza kaza mai kaza kaza mai kaza kaza ta cirga duka to an ce ba ɗaya rana ba ne aka su sai ta yi tare da ita da shi ke nan na da Allah ya tambaya matan wani gari ta ce me sunanta a ina ta ce da matan ta tambaya haka din nan manzo Allah ya tambaye ta haka din nan ta ce ba ya san mai sanye idanuna ga ta nan gaba gare ta shi ta zo da hawaye bayan da ta zo da hawaye din nan shi ke nan
kuma tace amma matan naka tana da aibi biyu aibi nata biyu dinnan na farko dai ta girbe ka tana da shekaru 40 kuma ta taba haihu ta taba aure ta haihu manza sun kana so manzo Allah yake eh to daga baya ne ta sanar da kanta yanda aka yi kenan tace ka je ka faɗa wa mutane ka su zo aka je aka faɗa wa mutane to ka ce a wannan me mata da take da daraja take da mutunci sarakuna sun neme ta masu arziki sun neme ta kaza kaza sun neme ta bata yadda ba za ta zo ta karbi Muhammadu anya ba zai yi ba aka tura atika eh gugun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama kawanta ne Khadija sai ta je suka yi firar su na mata suka kare da suka yi firar su na mata suka kare ta tashi ta raka ta suka zo hanya suna fira suna fira sai za ta tsaftace na mamanta abu daya me kika manta yace hu dan mu ne zai na ba mu labari cewa wai kin ce eh ya aiko mutane a zo a neme ki sun gaskiya ne tace eh kan tace eh din nan sai ta zuba da hawaye ta rubuwe ta yanda aka yi kenan kuma akwai gwaggwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake haka din nan ya zai wuri yake kai anya kina da lafiya kuwa wannan fa maraya ne bai da dadin kai ya wato uwarsa tana da cikin ta kamar wata biyu uban ya rasu uban ya tawafa uba ku gashi kuma kan shekara 6 uwa kuma ta tawafa uwa kuma ta tawafa shi zaki yadda ki aure shi sai ta ce eh zan aji zai yadda yadda aka yi kenan to kan dai ke ku yi sa dama manzon Allah kadansa ya bar wani tantance zinnariya to daga wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi sadaki manzon Allah ya aure Khadija. Khadija tana da shekara 40, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da shekara 25. Suka yi zama. Kan wannan har sai shekara 35. Shekara 35 mutane Quraishawan Makka, masu tarjan Makka sun yi shawara cewa za su sake gina Kaaba. Da za a gina Kaaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da su. Yana tare da su aka je ana aiki har aka kare da za a aza dutse din nan wannan Hajar al-Aswad din nan akwai tashin hankali su ba ɗaya suke ba saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai kunya ne mai ladabi ne mai kaza da kaza ne manzo Allah ya cire mai yashi haje yasa aka dauki wannan dutse aka dubiya kai ya bar manyan gari din nan shugabansu wannan su fita shugabansu waɗannan su fita shugabansu wannan su fita shugabansu duka suka kama wannan dutse har aka kawo aka sanya ta yadda yake to wato wannan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ayyuka da dama wannan lokaci shekara 35 kenan domin za mu ce shekara kaza ya yi kaza bai kamata sai gaban maluma na ina cikin waɗannan ba zan muku waɗannan gwari a gwari a gwarance kadan kadan sai zan muku dan abin ga to hakanan ne suke sallallahu alaihi wasallama sai ya suma bayan ya hada hankulansu ya hada su baki daya suka zama abu daya suka zama gari daya so dama su abu daya ne suna nan haka manzo Allah bai taba kotata wa dan maniki ba bai taba shan giya ba mai kunya ne mai ladabi ne mai kaza da kaza ne har ana ce mai aminu to yana yaro a cikin haka din ne manzo Allah ya suma sadaka shekara 30 din nan da biyar din ya suma halwa yana shiga halwa daga kogon mahangyata duka sun san inda yake shiga yana je wuri ya gana ga ubangiji kwana 10 Khadija ta ba shi abinci ya je ya yi kwana 10 ya dawo halwa ce da yake yi ya kan yi haka dinnan kadan Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu yayin da ya kammala wa shekara 40 masu hisabi mu da muke buga dinnan an ce shekara 40 ba sati daya shekara 40 ba sati daya sannan mala'ika Jibrilu ya zo da ya zo dinnan manzo Allah da ya gani sai ya tashi ya kama hanya yana zuwa yana cewa matansa yana cewa zammiluni shi kenan sai matan ta roki mayafi ta rufe shi sai mala'ika Jibrilu ya zo gari ya waye bai zai fata ba sai ya koma da ya koma haka dinnan har kwana 3 to shi kenan dama akwai kawo ita Khadija take yanzu
in kika ga yana zuwa yana cewa zammiluni ki cire mai azuci in ya zama shetano ne suna nan ya rika gani amma ya zama mala'iku baya gani to shikenan ranar da manzon Allah yake zuwa shikenan da yake zuwa din nan da yake zuwa yana cewa zammiluni din nan a kudin dinne cewa kudin dinne din nan shi ta cire mai afinkanta kabar suranta shikenan me kake gani be ga yakowe a sai farko wahayi kenan daga nan ta gane cewa ta samu kimiya ta samu darja ta samu matsayi ta yi murna matuka haka aka yi hadde yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jure har malaika jibril ya sadu da shi yace bishi ikra kai karatu yace ikra kai karatu yace wa ma ana bikari ni ba makarance bane to haka da yaso uku ya fada bar yace ya sake nana ta haka malaika jibril ya rungume annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya maza shi to ashe mazawa din nan ce tusa ruka ilhama ya fara karatu din daga ikra bismillah daga nan ba batun gaban malumin mu zamu karanta ba wato manfa abinda muke nufi manzo Allah ya fara samu wannan manzanci din nan a shekara 40 a lokaci ita din nan kuma ta wuce shekara me manzo Allah ya samu shekara 40 ita kuma ta samu shekara 20 da biyar ta kara kan 40 din nan ta samu 60 da nawa kenan da biyar kenan to a lokaci da manzo Allah ya haka din nan ana nan tare da waɗannan manzo Allah ya fara gudanar da farko wanda ya fara ba manzon Allah gaskiya da aka ba shi manzanci din nan ma amma ce ne ita Khadija ita ta fara ba da gaskiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na biyu din namiji ne waye shi sayyidina Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu Abu Bakar wannan maza shi ne kuma irin majirinta kuwa Zaid shi ya fara badawa daga baya kuma wurin bayi kuma Bilal to ga sunan dai kai mutane wanda suka fada sannan sayyidina Abubakar kuma ya kira mutane yake da su dinna wannan na yadda da shi wanda ya yadda da ni duka ya yadda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sannan su Abdurrahman ibn Nahfu da kaza ka to su ma suka yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin yara kuma wanda ya fara yadda da manzo Allah sayyidina Ali karramallahu wajhu su suka fara yadda da manzo Allah ya ci gaba da aiki a lokaci sai babban nashi wanda ya bada shirin mata din nan ya ci gaba da bata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadde sarkin babban sarki su ya suka kai hadaya so daya suka ba labarin annabi Muhammad suka sake kai hadaya so biyu suka ba labarin annabi Muhammad suka sake ba kai hadaya so uku suka ce yayi kamata sarki mai girma mai daraja yayi kamata ka ziyarce mu ai na zan ziyarce ku sai ya tashi ya ziyarce su sarki Haibara kenan da ya ji ziyarce su daga Makka suka zo suka kai hadaya suka ce dandan uwan mu ya tashi da rigima wai shi annabin Allah ne annabi kaza mu daina bautan Allah mu bautata wa Allah kadai mu yi kaza da kaza ga sanan da allola da bakama ba su biya muna bukata ba wannan Allah daya shi zai biya muna bukata sai sarki ya ce anya kun tambaye shi hujja aka ce a ku bari ku kira mini shi aka je aka kira annabi Muhammad sarkin Haibara yana kiranka sai ya tashi ya zo da ya tashi ya zo kowa ya taron ce gobe da kowa haka ana neman shi ke da aka zo abu jahari ya shirya abin da ya shirya na makin shi yadda za a yi an ce mi masani ne ya san hisabi ya ce ana neman darajiya ya komo darajiya ya dawo manzuloli taurari da suke ciki ya kiyaye duka yaro za su a takarda sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo wurin wannan taro da zai zo sayyidina Abu Bakar da Khadija su biyu din nan kare da bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da suka fito din nan aka samu mutane biyu suka bi manzon Allah mutane hudu kenan baya su dai sun kai wurin ne mutane biyu kuma suka biyo su sai sarki ya tambaye shi to kai ne ke riyawa cewa kai annabin Allah ne ya ce ba ina riyawa ba ne ni annabin Allah ne annabin Allah gaggan mutane manyan mutane garin nan duka Allah bai ga kowa ba kai din nan kai dan maraya din nan Allah dai ba
zai baka annabci yace to ai ka san cewa annabawa duka su ne kowa yana da mu'jiza kowa yana da kaza da kaza ina naka mu'jiza ina naka kaza da kaza sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa mu'jiza ke so yi wa da ku ke so yi sai aka ce ku ku ni mudun muna neman kafsa daren ziya ya koro daren ziya ya dawo shi kuke nema manzo Allah yace eh to shi kenan sai suka ce eh manzo Allah ya hawo dusan Abraham West mahajjata duka sun san wuri yayin nafila raka'a biyu ya roce ubangiji to shikenan da ya roce dama an mai sharadi ne muna neman daren ziya in yazo ka sa wannan wata din nan ta sauko ta bare biyu da sauko dai ya shiga hannun haulika dai ya shiga hannun damanka su fita su zo su abin nan mu yadda da kai ka sake sa duhu yayi kai kaza da kaza manzo Allah yace yayi da imon Allah ko yayi kar kai ku nisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya roki Allah annan take daren ziya ya dawo kuma da manzo Allah ya zo din nan wannan wurin taro da ya zo din nan da wannan Habib ibn Malik shine babban sarki da ya fara garin manzo Allah ashe annabi da ya buga sai ya tashi dole babban sarki ya tashi kowa ya tashi kowa suka tashi abba jari yake kai anya wannan da yawo ka tashi shi ma ya tashi kowa ya tashi sannan aka tambaye manzo Allah ya bari abin da wannan duka suka yi da suka yi suka kare daren ziya ya komo an ga tauraro an ga manzuloli an ga kaza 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 suna da waƙoƙi ma da ya kamata a yi to waɗannan da suka komo din nan aka kiyaye duka wata ya sauko ya raba biyu ɗaya ya shiga hannun dama ɗaya ya shiga hannun hagu suka fita nan suka zai suka yi sajada suka koma inda suka koma duhu kuma ya yi Habib ibn Malik ya ce to yanzu ka zo ni da kai mu gana ba su wani ya ji ya tambaye shi ya rasulullahi yanzu kana ji akwai wani abu da ke damuna ina so ka bani labari in ka bani labari zan amince ka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake an haihu maka ɗaya mace ɗaya din nan kamar tsutsa ne ba ta da kashi ba ta kaza kaza tana jan gindi kamar yadda tsutsa ke jan gindi to dan saboda sai ka amanna da ni kan ka kai gida za ka ga abin da yake yake cancanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa mana kenan suka tashi taro ya washe kan dai tabi da shi ya sadu da wannan yarinya ta gabu da shi ta zo ta kama uban ya kama ta ya aka yi gashi nan sai ta shifanta yanda aka yi kenan to wato lokaci kuwa ita Khadija kuma tana sai tana ce Allah ka kiyaye mijina da sharrin masharranta Allah ka kiyaye shi da kaza kaza Allah kai kaza kaza haka take addu'o'i har dai Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi abin da yayi dinna da Habibu billahi Malik da yaga haka dinna ya samu hadaya ya bayar a kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo da wannan hadaya abba jari yace da wane ne aka ce wai manzon Allah an sai akai wa manzon Allah yace kai an yi akwai yi kyau ba ku ji ba an yi a kawo wa manyan gari mutuwar gari da kuma shi a kawo aka ce a gadama ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yake to waɗannan raƙuma waɗannan dabbobi da aka yi a tambaye su in gaskiya ne a tambaye su in gaskiya ne abba jari yace a ku dakata gobe ko shiri mu ba da rana wannan lokaci ya shiga kuma a kadin da yake in kun bari lata da uzza da manata da kaza in kun bar waɗannan dabbobi su yi magana na yanka su in ba ku hadaya in kara misali da su bakwai in ba ku hadaya yayi haka ya wuri har gari ya waye da aka zo wannan fage yake to ni ne farko wanda zan fara magana ni ne farko to ni ne babba ya fara tambayan dabbobi ya tambaya har ya gari mutane suka ce ya isa Muhammadu ka zo ka bada labari annabi Muhammad ya zo ya tambaye su su duka rafu wata shidda din nan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari ya rashi matarsa da na Khadija ta koma ga Allah kuma ta bar tu ita da manzon Allah to haifi yaya shidda maza uku mata uku waɗannan ma yaran maza din nan su rasu suna ƙanana
Zuba labari yana cewa karshe wanda ya rasu Abdullahi wanda ya doke shi ya ba sunan babansa sunan shi Abdullahi ya tawafa da aka je wurin bisonsa ko ruwan kaza manzon Allah na zaune hawa yana zuwa mai har sahabe suka ce ya rasulullahi kai ke cewa mu daina kuka wurin kaza kaza me yasa kai da kanka ke yin haka manzon Allah ya ce ba wannan na hana ku ba amma re gundu kuki da ceta aljuhu da waƙoƙi dinnan shine na hana ku amma kana zama wannan don rahma don taushe kake wannan wannan dai ban hana ba to daga nan ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya ga haka dinnan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya da ya ji dadi da ya haka dinnan ya faɗi haka ya kare sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sauko da aya yace ya rasulullah naga kai hakuri kai yadda abin da kai sai da manzanci na amma saboda albarkacin rasuwa din naka kai da al'umman ka na ba ku ruwan alkausar inna a'adaina alkausar saboda gaban malumman mu ba dama mu ga aya za mu fara muku a gwarance gwari za mu muku mun doshi ruwan alkausar mun faranta wa rai kan kai da al'umman ka duka baki daya manzon Allah yayi murna ya ji dadi ya kama ƴaƴan sula ya yanka ya gasa ya kawo ya cire ya ba Khadija haka ne aka ce to wannan ruwaya magana wuri ne to da aka kawo aka ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai ba haka da tsaye matan nan ba ta ji dadi ba da ta ba waɗannan sauran matan ba su ji dadi ba kan haka din nan sauran su jin dadi din nan sai manzon Allah ya ce to daga yau ba zai kara cin ƴaƴan sula ba da shi aka yi somawa da zuma aka yi amma mai hadisi ya ba mu labari ya ce a'a yanda ya faɗa din nan magana ne tarihi ne amma alal haƙiƙiya ita Khadija sai da ta koma ga Allah sannan manzo Allah yayi aure ya aure mata daya su goma bayan Khadija mata goma manzo Allah ya aura to wannan mata goma din a lokaci ba Khadija sannan wannan abin yayi to wato she sallallahu alaihi wasallam aka ba da wannan a takeice ne maganar mu karshe din da zamu yi to wannan التكبير انا بعد تاريخ النبي والله بابو صوابي in kuma za a karasa a yi ta bayarwa wallahi shi muka har gobe da safe ko da safe ma ba mu kare ba da wannan tafi ba saboda tarihi yana da jin daɗi ana jin daɗi shi wai ba zamanin da yake da daɗi kamar zamanin annabi zamanin annabi na da daɗi ya fi zamanin da ake cikin ga me yasa gani annabi kawai wallahi jin daɗi akwai bawan Allah da ranar da annabi Allah ya karbe shi yana kuka sai ya ce wai da ya samu Allah ya makantar da shi me yasa Allah zai makantar da shi yana roƙon Allah shi aka tambaye shi shi ya ce wai shi in yana zaune ko yana gida in wani abu ya dame shi ran shi ya bata wani abu yadda bin shi shi ya tashi ya je gidan annabi ya je ya duba annabi kawai wallahi wani ya duba annabi ya tsalli fuskan shi shi wannan damuwan da ya yi mai shi sa yanzu annabi ya mutu fuskan wani ya duba damuwan da yake ciki ke na cewa Allah ya makantar da shi shi Allah kuma ya makantar da shi inda shi mai saurar kenan shi sa gani annabi wannan zamanin nan yana da bala'i daɗi na ga lokacin nan zamanin technology muna da ababai duk wanda zai bari mu ji daɗi amma wallahi ranar za mu ga annabi haka abinda muke da shi da yake bari muke jin daɗin nan wallahi zai mutu shi sa Allah ya kara mana soyayya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
to ba da bacin lokaci ba zamu kira Alhaji Abdul Jabbar mai laƙabi Old Soldier ya zo ya introduce muna chairman wannan mazauni. Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد أما بعد da azaran alifa a doktor fesa ashok yahayal amin da azaran ashok salisu sha'aban da azaran sarakuna da azaran sha'ainai da ke zaune da halaran attajirai da halaran iyaye mu mata ina muku sallama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bayan sallama na ina gaida kowa wannan zama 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 ne zama alheri zaman da in ka zauna ko jin kwara bai jinka ko husari ma bai jinka domin murnan zaman ko kwara bai jinka yadda ya za hori ni in zo in gora muku shama domin me zama akan ga ba zaman sarto ka aka ga alalin ba a gwada madaukakin wato shama ba shi yasa ku saurare ni ina son yanzu in nuna muku caman wannan zama wannan caman wannan zaman su kwamiti sun zauna suka yi shawara bayan shawarar nan ya doke su kaman kwana goma sannan suka zo kwamfulishi ya ka zo gina kaman yanzu maulidin za a yi nan ga wannan muke so mu ci mu da chama na ce wane ne wai a wannan to shi kenan ɗan kun gama wato wannan chama a gare an kar aka haife shi a kaule kuma malami ne sosai ya karanta da almajirai da yawa ya yi tafsir wannan gare an kar ga malami ne sosai kuma cikin sabarantakarsa yake wannan malin shi ke no wannan ba zai kwantino ba shi jagorar zuwa business shi zuwa business wato business iri ne o ni aka ga in na ce ina business ina kawo kote na kuma guda ɗaya ko biyu to shi wannan business na shi su ke load ship a kai abinci turai abinci ake kewa shi wanda chairman da zan nuna muku ka abinci ake kewa to the food shop daga irin kuma shi aikin wannan supply nan ya zo ya samu award kaman guda goma ba wai bari na gani ne in ka je gidan shi ya jira a bai cikin hall shi aka ga award da ya samu kenan ya samu award a Ghana ya samu award abroad shi wannan chairman din ba zan ke ku nisa ba domin an zama an jima ladies and gentlemen our chairman for this occasion as I've already said he was a cleric and later diverted to a business in a nutshell our chairman for this occasion is Ashok Abdul Ghani Busari. Allahu Akbar.
yasa a bashi mic ya zo ya respond. Wannan ana ce mai multi business man. Ubangiji Allah ya so alamarinmu a kai. Amin.
muna roƙon Allah yanda muka fara muna yin shi aka Ubangiji Allah ya yi mu duka da shi a nema da mu goma koma Allah ya iya muna amin haka muka yi lafiya muka roƙon Allah Allah ya kai mu wannan shekara muna da Ubangiji Allah ya kai mu wannan shekara Allah ya mayamata muna amin mai ciwo cikin mu an le warka da shi amin mu da ba mu ciwo Allah ya kiyaye mu da amin muna roƙon Allah sadauci Allah ya kiyaye mu da amin ya fatiya sadaka da fatiya fatiya sadaka da fati karami siriri haka aka bashi chairman shi akwai karami gagarin da yake yanki babban itace shine malam ka gane shi dan karami amma yana yanka babban itace babban itace shine wa son annabi kenan abin da yasa da su wannan wuri kenan in ka samu babban itace ko ji yawan shi ka duba adadin ganyen da ke ciki da adadin abincin da ke ciki ka tattara duka a ce irin wannan ne soyayyen annabi shi ne iri na malam abin da ya faɗi mana ba nan maganar shi kenan da ya son annabi shi ya kawo shi wannan wuri ba da bacin lokaci ba muna nan mun samu wani babban bako ya halartu a wannan wuri da shi da jama'ansa to shi wannan ana ce mai Sheikh Umar Khalifa Gonda gashi nan zaune da kyawun mutum gashi da farin rawani muna yi ma marhaba sanda zuwa kun ga shi wannan bawan Allah da ke zaune kakan shi lokacin da shi kaka ana ce mai Gonda Alhaji Gonda lokacin da Sheikh Ibrahim Anyas ya shiga halwa yana neman na to Sheikh Alhaji Abdullahi Alhassan Gonda to ni kama Alhaji Afatoma nan babansa sunan baban Alhaji Abdullahi ne Alhaji Abba Alhassan Afatoma Afakwabiya to Afatoma ke da Alhajin ka saboda shi kika ne na Alhaji Abdullahi Gonda to Gonda da shi ne gwamnati ya zama Gonda amma da kasar da Gonda duka shi ne gwamnan malamai wurayen ku suka gaje yanki kake kana da majalis sai ka ce gwamnati za ka kai ka waje ta ta da maka wannan Allah ya kiyaye ka to akwai dan garabin tarihi da za mu bayar game da shi wannan kakan namu lokacin da Sheikh Ibrahim Anas ya shiga halwa daga Madinatul Kaula wai yana neman ya ga uban shi to ya shiga halwa da jimawa kwanuka ya tashi ya bar Madina Kaula na Senegal ya je can gabas daga Saudiya ya je Madinatul Munawwara da ya je Madinatul Munawwara ya yi zama a cikin halwa yana neman ya gan uban shi Allah ya sa ya gane shi ba ya bar Madinatul Munawwara ya zo Makka da zuwan shi Makka ya shiga halwa ya shiga halwa tsawon lokaci har wa yau bai gan shi uban shi ba shi ya taso shi ya zo Bato Senegal isan da ya zo Senegal ya taso ya zo Ghana da ya zo Ghana shi wuce Tamar shi wurin kakan
shi malamin Sheikh Umar Khalifa kakan shi wurin shi eh da wurin shi ya zauna ya shiga cikin wannan halwa to ya shiga cikin halwa yau gobe jibi gata shi ya gan annabi da kanshi ya zo mai ya gan kuma Ahmed Sheikh Ahmed Tijani ya zo karshen wanda yake neman yake bege ya gani uban shi kenan shi ma ya zo mai albarkacin shi kakan namu amma da shiru ya sake ya komo da abin bare salga ya zo salga da wurin kuma ya gani shi da sauki saboda mu ma ya sargari to Allah ya ba muna Alhaji Moro Baba Isa zai dan ba mu wani asiya da Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shehu Salisu Sharban, personally, is my mentor. Shehu Yalami, me, is a man of bishop. But then I saw a lot of things. But when I came to the Kutum, the Karapu Karam, by the back of the book, she's da ku bani farko ne da sarakai da ke nan muna taya Malam Hassan muna murna wanga yayi ya ci gaba da wanga maulidi yau shekara 21 aka bar masa amana an nuna tarihin waɗanda suka fara amma shi ya kwanci an yi saka masa zalihi ba kowa ke bar ma baya ya cika wanga amana ba da waɗanda ke nan da waɗanda suka koma lahira wanda ke lahira Allah ya ji kansu karamin lahira na muka komo kan topic din da aka faɗi na ga maluma sun attend to address issue ko dai ka ambata international international na da wani lokaci da wani charity business da to the mission is that it is more important ma ba lokaci ba dan da ne za ku faɗi shi a hoskan sarakai wadansu ababen da yake akwai tension confusion da sun a samu ne da sarakai sun samu goyon bayan maluma domin sarakai ya neutral ko da wani ya sa wani perception what is the level of neutrality da an iya amma kan ci da ikon hannu amma shi zamana ba collaboration sakani maluma da sabar wanga in ka je kasashen musulmai kana ganin irin abubuwa da ke exist amma in ka zo wanga kasa sai ka ga wannan abashin maluma da sarakai ba sufficient cooperation wurin aure wurin menene kusance wurin spana wani ɓangare mana kyaman wani ɓangare wani ɓangare yana kyaman wani ɓangare wanda ya taimaka wurin zaman lafiya ba amma ina samani sarake na da ro wani lokaci an yi wani tashi hankali daga hankali na tuma an yi kuma shi
intervention sarakai ya har kware wurin kashe wadannan mutane a so a samu idan muna magana kowane lokaci damuwa na ne hagu yau ba mu da National Council of Imams and Ulama ba mu da Regional Council of Imams and Ulama ba ne ku samu District Council of Imams Ulama idan muna da Council of Zogo Chiefs of Muslim Chiefs she akwai Council of Ulama these two organizations ba ga ita suka zo guda so su baki cigaba kasa salamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mun gode sarki yanzu za mu kira baba ustaz ya zo ya haraka mana wannan wuri ai kakawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatir ma wa qul hayy min masrafna sallallahu alayhi wa la ilaha illa anta subhanaka wa la ilaha illa anta al-maqdar ilayhi ayya وعلى أمي قل لقم مالي وجعلك في بيالي
الربا والظلام أما جزاك الله شيخي أني كل خير على غز المحبة يا جمالي يا صالتي يا باب قلبي له بالله يقوم باهتمام أما كلمة تقول وليس له احتياج الى الكلام فان لك ينسر ناسرين لذا فتنافس وفى المرام ومن يهدم من يسيس منا ومن يهدم من يسيس منا ومن يهدم من يسيس منا بصدق القلب يرزق بالعيدان اما كلامي يا سادتي النبي محمد اخو وصدق مقام الشيء جاوز ذا قدامي اذا قالت اذاني فصدقوها فان القول ما قالت عذامي الله الله يا رب البرايا سالتك ربي بالبيت للحرام زياده فيرض اني سنسني تقوم اراد فرصا للزياده ونهزم أنا محمد كسرت لي حليفة أيهماني فلازمك حكيم ذاك يحيى عديم الغاج قسم الزنعاني فلازمها حكيم ذاك يحيى عديم الله قسما ذي النعام فإن الشوق حملني إلى أن ألازم ذات القصيدة للفعال وصلى الله ربي على النبي وآله وصحبة القرآن مترجما خيرا لدى الأجناس أحمد بابا ولي إناسي كبير جندي حاجي عبد الله قمدا النبي محمد كبير يندي حاجي عبد الله قمدا والحسن ناصر دين الله كبير يندي حاجي عبد الله قمدا النبي محمد والحسن ناصر دين الله مولاي صل وسلم من أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا أكرم الخلق مالي من يلوذ به سواك عند غدور الآلس إن الكبائر في القرآن كلمني صلي وسلم دائما
kaga hanya ne daban, wannan kuma wilaya
na tara mutane hanya ne daban ba guda bane. Yace mini kuma kaga Sheikh Usman Nuhu Sharubutu wilayarsa sanya-sanya ne na zaman lafiya. Duk inda ake ta hayaniya in ya kai wurin ya mutu. Kuma haka muke gani wannan magana ba ni ke faɗi ba. Ga Shehun Nawa zaman shi bakin shi na ji kuma haka ne. Allah ya ba mu irin waɗannan mutane a ƙasan ga to sai mu ba mu gansu ba. Ranar rasuwar Malam Sani Murtala an ce National Chief Imam ya yi mai shaida. Muna wurin ku yi mana gafara ya rika mai 5 minutes bai yi magana ba. Da Malam yazo zai bude bakin shi, wai Malam Sani Murtala su sukan iya ganin wani gaskiya suna neman hanya su faɗi. Amma shi ya gan gaskiya bai duban bayan shi yana faɗi wani. Shaidan da ya yi ma Malam to yau mutum ka gan gaskiya za ka faɗi kar ka duba bayanka. Na faɗi wanga mangana saboda shi Sheikh Abdullahi Gwamda da aka yi batun shi. Yau Shehu Ibrahim mallumanmu iyayenmu sun susa mana soyayyar Shehu Ibrahim. Alhalin Shehu Ibrahim wanda ya bashi suna Ibrahim ganan za ka bashi suna. Shi ne halifa ko kuwa shi ne shehu kakan namu Alhaji Abdullahi Alhassan Gwamda. A lokacin da wilayan shi ya kai tarihin shi kaɗan da aka bamu ya kai Kutubaniya. A lokacin baban Shehu Ibrahim kuma ya kai Kutubaniya. Su biyun duka sun gane cewa su za su haifi Gausi na zamani. Su biyun duka sun fahimci haka. Amma Abdullahi Gwamda na Ghana shi ya zo ya gane kamar ba shi zai haifi Kutubin ba. Amma wani Abdullahi tarihin da an bamu wai suna fira kuma ba su taɓa gamuwa da juna ba, kamar irin na Huwaisul Karni na Makka da na Yaman yadda suke fira amma ba su taɓa haduwa ba. To haka Abdullahi Ghana Yanji da Abdullahi kuma Kaula a Senegal suna ganawa da juna ba su taɓa gan juna ba. Wannan ya gane kamar ba shi zai haifi Kutubin ba, shi ya zana wasiƙa ya aika ma Abdullahi na Senegal nan kamar shi zai haife Gausin zaman shi ne Shehu Ibrahim. Kuma ya zana in an haife yaron ga sunan shi Abdullahi Gwamda na Ghana nan shi ya zana wasiƙa a ji a ba Abdullahi na Kaula a Senegal nan kamar ka haife yaron ga sunan da za a ba shi. Tarihin da muka samu ran da wasiƙar letter nan ya kai Senegal an nun baban Shehu Ibrahim ranar nan aka haife shi. Da ya bude letter nan shegan sunan shedoki sunan ya bayar. To yau Shehu Ibrahim Shehu Ibrahim Ghana da muke mu ba mu fariya da kowan nan wa ya sa sunan shi, ina aka sa sunan shi. To yanzu mun gane wanda ya sa sunan shi, to wanda ya sa sunan nan shi wane ne? Wanda ya sa sunan nan shi wane ne? Mu ba mu gane kamar Ghana Allah ya ba mu ba. Mun bar mallumanmu mun je muna kama abin da ba mu iya kamawa. Mun bar abin da muke da shi mun je muna kama abin da ba mu iya mu taba. Wata ba namu ba ne kuma ba mu tabawa. Muna ba da wangar sako ne. Damuwa kenan muna ko. Yau Shehu Ibrahim nan kuma wane ne halifan shi Ghana? Ya ɗan shi ma ba su kwana da shi daki tarihin da muka samu kenan. Amma wanda ke kwana da shi daki yana shan mutsarinsa shi ne shehunmu kakanmu Sheikh Salisu Shaban. Yaran shi ma ba su kwana da shi, shi shehun gana mu ke kwana da shi. Yau mun rabu da waɗanda mu je muna kama wani wuri in ni gafara a je magana. Kowa ya danga Salisu Shaban. Amma falki ko kuwa rafi ya gani barahama ba shadda. Cewu ya ce al'umman Faida duk wanda ke da wani su'ali kar ya tashi zuwa nan Kaula. Ya tambayi Alhaji Haruna zai ba ka jawabi ta hikima. Cewu ya ce al'umman Faida ga fitiran faila na baku kuma ta komi shehu tije. Duk inda mun kira yi suka motsa aikawa Abdullahi mai Kano ya kakare su da Alƙur'an. Shehu ya ce al'umman faila
Zumanu na fadama Raisun sabon fadama Ga ilmin zagiri fadama Makamin sa shekuna Usmanu Cheu yace al'umman faila Ga fitilan faila na baku Kuma ta komi shehu tijani Dukin da mun kira Isu ka Musa aikawa Abdullahi mai kando ya kakare su da Alkur'ani Can yace al'umman faila ko ya danka sani su sha'aba amma falki ko kuwa a fili ya gani barkama ba shakka sayyida kulmada Allahu Akbar barhama yes Ile Allah ya kara mu da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin kowane taro an kai kalle taron zikiri Annabi ya ce idan sallallahu alaihi wa alihi wasallam an taro ana zikiri kullu ana Allah na aikowa mala'iku suna yawo a duniya suna nema inda ake taron zikiri ambaton Allah la ilaha illallah in sun ga inda ake zikiri sai su kira zuna ku zo ga abin nema na sai su zo su kewaye masu zikiri suna zikiri in sun koma wajen Allah ya ce shi kuma ya fi su sani mala'iku ya ce da kun kaje kuka samu bayi na me suke yi ke mala'iku suke suna ambatonka suna zikirinka suna yabonka sai Allah ya ce ko suna yi zikirin na sun gani mala'iku suke a ce to ku sai ya kama masu zikirin na ya fi mutu na kara musu rahama na ya fi mutu abin da suke yi na ya fi mutu sai mala'iku suke amma Allah akwai waɗanda yake su bayan zikiri ba ne sun zo sun ce wa suna kallo masu zikiri ne sai ke da ya kallo tuka na ya fi mutu sai Allah ya ce ummul qawmu la yasta'lahum jalilu yan kirin nan su ne mutanen da yake duk wanda ya zauna da su shi da iya ya kare wanda ya zauna da yan kirin ba zai zama kiyaki ba saboda haka na zo na sanar da ɗana mubarak adan lutufi yana maki yana muna yana tara muna ya kare Allah ya zo yayi amma ni ba zan ce ko ba yanzu ni zai addu'a ne Allah ya kara mu da son Annabi Muhammad amin yanzu mu a wurin masu da ilimin hakika maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine babban ibada da wanda ya komi ya fi tarare duka dare ne da duk kadari dare na da kadari menene duk an taba ya fi Annabi Muhammad ba an samu da dare da kadari saboda shi alura ba mojin ba ya fi wasa ba ne kowa na son a ce ka mai so na mutum na so ka kasa so shi saboda shi Allah ya ba mu albarka Annabi Muhammad amin da kada ya Allah ko da shi babban shaman ga da aka ba mu shi Alhaji Abdullahi Musali ne na so shi Allah inda ta jiwon da yake ja ba sa ku da shi ba muna addu'a cikin taron ne
amma ina son shi ya mota yadda yake da sanyi da malar da ta baya rigima. Kuma a yanzu wani son da nake mai da na ga yana son abin da nake so. Allah ya ina son malar ya yi lafi. Sai na ga yana tare da ya yi lafi. Ni kuma na fa'ina kuma ya yi lafi. Diga ba abin da ya sa yake son ya yi lafi. Saboda shi nake son haifa a Abdulgani Musali. Har yaya muna son saboda shehu shehu kuma. Kira da na gaya ma shehu kuma. Shi jama'a wajen mori da shehu kama ne. Me ke da shi? Shehu kuma. Shehu kuma. Yeah, I'm going to show you.
don za ke wafi shi kuma yana yawo gidan amarya sarki wannan uku sai kare ke gida sauran in gari gari yawa yawa wasu ana neman ta sai yayi bashi sallama yake assalamu alaikum mala ai shine sadar sarki shine sarki mala sarki shine baki larbaji ne sai mashi sallama ya gaba shi za ta tawa ta kuka shewu na zaune ana kewaye da cikin manyan mutane farare suna tambayan musamman matsaloli sai gane wangan waje ne sai so ya zai rukuta ya yi mai shewu ziyara sai ke sita tijaniya ne bai san wanga ba kuna tijaniya ne saboda haka nan bai je ba ina kallon su shewu ke yana neman yada sarfin nan to ya zo ya komo da tsaya tsaya da shewu komowa haka sai ga mutum shewu ya tashi za ta yi kawo sai ya haka shewu kan hanya sai ni ka mu shi wucin assalamu alaikum sai wuce alaikum assalam sai ce gaba da ya fike da shi har da tijani ba tijani ne shi wuce gidan wata hujiya kwarai kuwa ni shi wuce a cikin ta ya ce ana aidan tijani ne ya ce ni ma don tijani ya ce wuce wala ba ya yi tijani ya ce faru jini a cikin Allah da ke naka da fiye da su mun muna cikin dimuwa sai zai ce wuce su ma za su hanyar mu ke jin matsar ku da ke jin mawatsar da ku sai ce mun zo da sarkin mu sai jin garin mu kan matan shi ta baki yau kuwa na ku ban ganta ba sai wuce ku je wuri ka tafi ganta kana wuce ta da kuka sai ba faki sai ka yi kare tabbatar da mun wanga wajen Allah Allahu Akbar sai komo wani maza sai komo ya sarki sai ina gaba da wani bawan Allah na yi mamaki na ga an ci gaba abin da muke ciki amma ya ga mu da kaman iyalin mu je wuri ka za mu ganta shi sun je ne ke buke bana ya ka ga mutse a ganta Allah Akbar ka wuce da ke sarki ke malamin nan mu koma ku je mu duba ko mun ga shi mu mai godiya dan ka dawo an ka dawo tun harabi ta ga shi to nan shi sarki ya ga yadda tarihi ya tafiye sai bai je halwan magaba bai taɓa yin halwan mu da muka tambaya mun je na jefifi mai ina ya ke ya ba shi yau it was na jefifi da shi wuce a yi na biyu ba iya na farko ba ke na biyu ne ba iya to biyo wani nan ga da ya zo nan a kala ya sauka dan baba na Alhaji Kunta da tun da Alhaji Yoga suka tabe to shi ne yake cewa an zara misali ya tabi an tara wani kurwa bai rabi ta bayyana aje ke kar haba fi hada fa su ji jani ruju ni man bayyana ba ne to da haka shi u ya sauka kwana shi ran kwana ku da ran da saukan nan to sai baban alaikon ka baban jana ka tsara ne sai kuma ka baban shi a fato ma sai mana ya kira baba a bada da baba gwamna ya zo ya taso ya zo ya samu shehu ya yi gyara shehu sannan shehu ya tashi to mu mun ta mun ji labari daga samai za mu zo mun gamu da baba gwamna kan hanya za ta samai mu ka zo muka zo kuma sallaci a zaki yoga ya ji ta ta tsoro da me da kuma ji idan ala ya ce tun zango
baba Muhammad baba daga nan aka yi ta bada daga nan aka yi yanni yanni nan an daki ne kasar da gwamnati ce wanda ta kai ba daki ne da kamata ya sauka ce daki ba gwamnati na dole ko waya ta fitar ba gwamnati wani taka da kuma sarautar da mata kasar da gwamnati ko rubutu shi ne ba daki wanda ya ga wanda ya so jiya ne ya tarbiya ta da shi ne wani ne kashi Allah ya goda miki wanda zai ka faida shi ne shi zamani ya zo taula da ya zo cikin da na da yawa wanda ji muna da Allah ya ba mu iko rubuta wani ka duka da ta ka ya zo ya gamu da Alhaji Abdullahi ya mai da shi to ne zo ya samu alhaji Abdullahi ya mai kishin ke da shi ya tsara ya tsara ya ce amma ne ya yansa ya khalifa Muhammad khalifa da alhaji Abubakar ya da alhaji Muhammad Zainab su kun ga shi da ya goda masa ya yi ya yi lake ka ya ta kai da Imam Kaula Abubakar Hadi Abubakar to da yanzu ya ce ya bayan an ci abinci yana kan asaya yana kofa gidansa sai shi yi girma haka shi ko kashi fi na alhaji Abdullahi ke alhaji al'adawi sai ya kashi shehu sai ke shi ke da alhaji Abdullahi ya hajji Abdullahi wacce da ya saba saurayi ga da yake matafiya ke rana ne ke kira mai da ya kira shi da zo ya ce to da ka ke ne ke rana ne me yasa jiya da ke kake ka gwada mun yayanka ba gwada mun duka ba ba gwada mun wanka ba yace mu sun ga ba mu ta da yayan mu na gwada mu ta Allah haka mu yi ba wanda ke nan na gwada mun kan su ne manya ke da kuma kuma wanda ba ke yayi tafiya ya ya yi uwa saboda haka shi wanda ke fita yau ke ba mu labari wanda ke wanda yake fita wannan abin da ya gudana ya gudana shehu nasin kaida ba halwa ya ce ba a that what abun da yake gudana it was nothing wanted that din kuma to ga ya ku da nothing na din ne domin nothing wanted mai ya shi wuya Allahu akbar nothing wanted sai da shi wuya bayyana da faida hadda ya bayyana da faida ga da muke gani ga muke bin da ke bin tambuna shi muna kama albarkar da wanda ya bayyana a ana an yi mori ne da rewaye ana zikiri ne wata ta yi zikiri yau ya yi shi ya yi ya ce mu zai sanar da ke kamar ni yau ni ne shehu tijjani ga shehu tijjani ya shiga jiki na ga ma duniya da kamar yau ni ne shi ma ya kwanta ina da wani babban halifa ke nan wa halifan babban babban sai ce a Ibrahim za ka yi dawa gaban mu yake ba dawa ba ne ba dawa dawa ne mutum ya yi abin da ba ne ba dawa ba ne yau ni ne to yi ko ran cewa ba ya da faida mutumin nan shi da shi abin da ya gudana wata ran Allah ya ba mu domin rubuta mun gani abin da ya gudana yake da shi kada ka bayyana kanka kwanan ba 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 ba
nakan sun bi ne ba tariya sanar da su abin da ke na ba ta da ku da shi kada ka bayyana da ku nan din duk wani tsari mai siyar shi a ga da ku mutum mai tsari ba ko wani ya kashi ne in ya ga ka kare ya ce wani wani ne na ku ya ce wani na da kafin arabi masalin Allah wuri ka ba ka ta ce ya gudu ka tiya gona ba saboda shi tarihin ciwo bai tabbata halwa kawula yana neman wanga ba kai ba an doko ne tokoki ne ya kai aka dawo aka ba madina makka da madina da halwa sunan suka ba su ya yi makka har ya yi makka har ya zo ya yi halwa suka ba ya zo ne ya gwada ma baba gwamna kai babban wani ya sauko ya yi har ran da baba gwamna ya ke kauna sannan ana zikiri masu suna yaji sannan sai ya rubi sai baba gwamna ya rubi ta kanta sai ya gwada mu da ita sai in aka zaune ne sai shehu ya ce da shi ya ce da baba na baba gwamna ya ce da aske shehu ya ce a cikin abokin garkuce sau ya bi da haka sai ce gaskiya ne ga sai ya da wadannan takarda ya za mu ya gwada ma shehu hijirar da aka haife shi ya shehu ce a hijirar da ya karbi tarika wajen baba ce a kofar biya to sai shehu ce shekarar nan karshe ne shehu ya yi aske shi da sai da na cikin gobe ya gaya ma baba na jami'ai a kauna wannan na ya ga na mace ku fita ce jama'a ku yi kwana ana zuci idan baba ko da rande baba shi ya ba shi tare ka yau di jani yau ke rai da kala nan da aka fi shi yau yau ya goda irin wadannan kara goda shi wani tarihi a galibi in je rike mu ko ku tambaye domin ya tara na cikin shi da mahaifi na ya ke ne ya ba shehu na zauna tare da shehu in lokacin kamun daga samun ya ta mu yi na son da ƙur'ani amma da wajen shehu na fara kara a kan ai ne mu tsara wajen shehu na kara na fara kara a jiruma har na alfiya bin mali saboda shi abubuwan da yawa suna nan gushe da mu galibi ana yanzu ba na kare ba yau kawula ba ana neman a kan kare don da yau ana kira ana kirkiro ma shehu wasu bubu abubuwa kamar shehu ya bayi ba wasu suke karamu ne amma karamun ba kimar da aka yi yau ya zo ba ya ke kiro abubuwa da yawa wanda ya hankali jama'a ta gama wani wanda duka halwa da ba a karshe sisi in shehu ya zo ina kurma ya gayyace shi yana fallon to ni ne tabbata tsakanin shehu da kurma in ya zo ya kowa ya tarbe shi da dai kuma na bukatar ya ga shehu mu muke shiga mota ne da shehu da gwamnatinka ina gaba to na baya mu je mu shiga wanda kofa daga kurma ya shehu shi ne ya yi magana ga ba shehu ya shehu ya magana ga ta kakar da baba na da baba yi ta ake gwada muku wasu karamar da aka yi yau da kai ka kuma ko ya taba shi mai gane ba ya kira shehu a lokacin ko da aka yi wanzu wa shehu ya yi yawa to shi ne ya ga ma shehu batun akwatsunmu da ke na so ya yi akwatsunmu ya ce jami da yake so ya yi ba ne ya ce abin na shi na yi wani ba shi ma yana so ya yi amma ga shi masu aiki sun ce in sun yi aiki sun ka gina in gari waye sun zo tara an rushe da sun gane baban gaba yana so shehu ya yi duba menene muka je da shehu ido baba na baba isa ta gaba da tarihi muka je da shehu da ke sai muka je aka je a kusa ku shehu ya yi ni ke sai bayan abubuwa da ya yi abubuwa ne ya ke tare da shehu kaza
da roƙo na kawo duwatsu ne ya gwada in adadin da za a je gabansa ina bayansa da jama'a bayansa amma inda yake zaune da ya tsalle ne ke bayansa protocol wanda yake karban bakin gwamnati tana bayanmu da wasu mutane amma ne da shi yau a kai ya mata a kai sun ka komo gida da dare sai muka je wani razzar Allah ba ma barka da Muhammad. Amin. Allah ba barka da shi. Amin. Kuma ba baiwa ne da Allah ya ba. Yau yake halatu yaminan. Na rasu wa kan rasuwa. Inna ni ke wallahi bi buni ba mai sona. Wa asali fa sai wanda bi dani kai. Wa asu bi halin mudiya. Wanda ya fi mugun kai yake kina. To an ga gama koyin shi ya ba ka wanda ya fi daɗin kai in ka gama kiyin shi ya rama ne wanda ya fi mugu kai ke na kai hankali Allah muke ga muku yau wani ya suke kwana cikin duniya kuka karbi daga gare ni kwana cikin duniya kwana uku ne jiya da yau da gobe ka ga jiya baka kare ganin yau ba baka san abin da kawa za ka ba a yi gare a cikin da gobe ba. Oh my dear brother, I'm telling you, let your papers to meet your laptop to clear your papers. Because you are moving with two reporters. One in your left, right hand, the one in your left hand. They are writing whatever you are doing to put it in front of God. It is a Monday. You defend, can you defend yourself? Can you be a lawyer for yourself? No. Take twice, my dear brother. Someone that she, when they say, Ba'a bin tini ke tariba, someone that they can show me. Kuwa ke nema abu. Kuwa ke noma. Mai nama sinta fada, har mai noma ya kuwa da kukuwewa. Kuwa ta nima ne ke. Amma a rikin shi ya ne jirgin ne ba a yi ta domin lori da ke da insurance da wanda ne da insurance wani ya kanta mai insurance ta da kati ya yi ya yi lori ya wuce insurance domin ya da ke wuce ya ne ya da ta da ka hannu ne kawo ya ba ya ba ke tsoron kamar rarke ta zama ɗan tijjaniya sannan annabi ya lamurke maka ya ba ka tsoron kamar ta zama ɗan aljanna da kai you yourself and your parents and your daughters and sons and your wife and your father-in-law and mother-in-law. Look at Allah mu ke kuma zama aljanna. Sai ku kai ya yau bane. Ala so da cikin ta jami'a. Ni kayan mamma da mai ba ku jami'a. Ne da ya ba ni da jami'a so yau ya ba mu da labari kuma ya ba ku jami'a ba ku da mu labari. Wai da kana da jami'a da ka ba duniya ko wani ne mutuwa ka ga ne. Sallallahu alaihi wasallam. Kada ka tsaka kada aka ga kan makara za ka ce ka ce ta ki ka ba annabi ce ce ta. Ai da what you would say five forces and the other side, five forces under America. Man Rabuka, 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 Man Allah mun gode sosai, mun gode sosai, Allah saka. Ka yi kafara, ka nima yanzu zai kafara na.
kan zama mutarbi a adadin albarka mun gode shi da wanda suka yi tawar maulidin da Allah ya saka amin wanda duka yi mun albarka da muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauti kan ni da zaman ya fi Allah ya baka amin marasa lafiya Allah ya wakilta wanda yake yi bashi Allah ya tsaya Allah ya sa ya biya Allah ba kowa gida marasa gida duk Allah ya kowa gida talauci Allah ya yi wanda talauci ko duk wace ka ci ko ya zo bai kace bai mutu bai fari an mutu ba ko bai bari ba Allah ka dauke mu amin mata wanda ba dama ga Allah ya ba amin wanda ba su da shi Allah ya ba amin dan mu gane Allah ya Allah ya albarka na gane halin da Allah ka dauko da adalin albarka ta arziki a gane amin gane da albarka amin gane da albarka saboda kare mutu yi mata addu'a ga albarka amin yau kayan da ya rubuta da yake garga ta tsangana kayan da ke gidaya ba wangari kayan da ke a kwakwari kayan da gidaya ba auke duka sun baro ka san su da sun loka da saboda gane tana da dadi kakannin mu da suka zo su kai ce mu albarkar gane ne Allah ya sa gane ta kara amin Allah gane mu ne yanzu ka gyara ta ka ba mu Allah ya ba mu sulhi na tsaya amin ya biya bukatun Allah ya ba asirin mu amin kada mutum ya zama yana neman sunan asirin musulmi annabi yake al-muslimu aqwal muslim haramun da musulmi dan uwan sa ne musulmi haramun da gidin sa wa baluhu wa irduhu da mutunci sa kada ka ci mutunci mu ba dan uwan ka musulmi annabi ya kada ka yi annabi ya ce la kada ku yi za ta dabaru kada mutu ya bayan nuna za ta rike ta su kada ga su fi aiki kada ta yi zikiyo a filin mutane ka tsola kada ka yi ne ba ce ba sai da wani mun da shar ai hakura ta hawa ta kawo musulmi ya yi zama mutu shar ne da ya yi kallon musulmi don wasu su kallon rai da kallon ya yi da ido ka har ka zama da kana ganin kafi ne har gobe Allah ko da Allah annabi yayi magana yake wallahi bi hadu wallahi bi hadu kada wani ya zo ya yayi da shi ne ki don waye mutune mutune da sai da ke fim plus 10 million ke ka zo ka da kuma America mu probiya da ni ke ya mu ga yi 10 million ke ka ya 10 million haka ka yi da 10 million haka baka da zo ka gina gida ka gina gida on ji annama mutu ya yi da ya kare ya yi da shi ne ya ga aure ya kare ai da sai ka kama ke da yaya ke tawo da wani wani ke ka bi baba da kuma haka ka riya ka baka ai aure aure ta annama Allah akbar shi ya haka ne fa ke ne yau ba ku ke ba sai ka ce ko ka mu ga Allah da ke ne numan kiya ke men ke wurin mu wai tawara da su to da haka waliyan Allah ba sai da komai ba sai gyara dukkan almajiya saboda sai gyara dukkan karam araba ka adana da ganin ke da jin makai da jiki da shi da alata zama la hamdal islam illa ismu wa la min alquran illa rasul wa masajidu amira bi abdani wa qulubum khariba adil guda mun tsaba yana zuwa ba mun da sauraci musulunci sai suna ba mun da sauraci alƙur'ani rubutu da ke lokacin nan masalla sai ya bayin Allah ina cike da mutane da ai alwaqta ai ke da Allah ba la fata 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 masalla ki Allah sanda ana kula da shi ana kula da muta sai su kata daga masalla ne ba ya yi muta mutiya ne mu kokari mutiya ne وذكرت من الله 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 duk abin da muka fadi sai a wasar da shi abin da shi ya fadi mu duki wannan mu yi aiki da shi Allah ya kare kiyaye mana shi Allah ya kara mai lafiya
ba inda za ka yi wannan labari shehuni shehun irin waɗannan labarai shehuninsu to Allah ya jaye kwanfanin kansu Allah ya kare kiyaye mana su. Jama'a maulidi bai kare ba malam ya rufe hanya za a yi haihuwa haihuwa yana cikin bishigin maulidi Allah a haƙura ba ta shi maulidi ba e seke na muka sauran seke aligara. Shehu kowa ya zauna ya damu ce mu kowa ya zauna. Allah ya saka da ke. Ka da ma. Hujja yayi magana. Professor Ubuwa ne da ke. Authority in history. Hujja. Bala. Muna kare mai shiru godiya Allah ya kai shi gida a lafiya. Allah ya kare, Allah ya kara kiyaye mana shi. Amin. Ba da bacin lokaci ba za mu kai spika zuwa ga shi babban shahinmu. Babban shahinmu Sheikh Al-Tuktur Al-Professor Sheikh Yahya Al-Amin shi zai muna aikuwa bayan wannan za a yi addu'a ya so a tashi. To gashi ni za a yi kamalan shi fila a kwanta. Na ta magana a gama za ta shi. Amma na ta rafi, rage ba a ta rato bi, wanzage wa ta gano la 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 la
Dan nasun chat. Apa kata pada sungguh koi
kuma mun ce alhamdulillah ku kare cewa alhamdulillah ku rabbil alamin wanda wa Allah sarki wanda ya hada mu don wannan dare mai albarka wannan unguwa mai albarka saboda godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'ima wanda ba su da iyaka wa khasatan ni wa samu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda wannan dan ne saboda nuna murna da farin ciki shugaban hadisa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu shakka min da ake bukata na maulidi ai maulidi a wannan mazauni ai wa Allah subhanahu wa ta'ala jinjina an ambaci Allah ko da ambaton Allah kurum aka yi a kawasi ai maulidi domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin amfani da ishin zikiri bal zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi wanda ya ambace ni a zuciyarsa ne Allah na ambace shi a kaina domin Allah bai da zuciya irin nawa wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairu min mala'i wanda ya ambace ni a cikin taron jama'a za a ambaci mai shi nan a cikin jama'a da ya sauke da shi jama'a babu abin da ya fi Allah ya ambace ka a nan an ambace Allah zama ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni da aikata ayyuka da dama mai sallah mai azumi mai zakka mai hajji mai jihadi gashi nan gashi nan amma da ya zo wurin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah sai fara da kansa ya biyo ta da mala'ikunsa masu daraja da uku sai ba da umarni gare mu yana cewa inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima to sani cewa Allah yana salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma Allah ya halitta komai ba aikin sa ne ya bon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan Allah ya halitta komai aikin sa ne ya bon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan komai ya kare aikin Allah ne ya bon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan Allah ya saki mai da komai kuma aikin Allah ne ya bon manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mala'ikuna bayan su tsarkake ni ba wani abu da suke yi sai ya bon annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga nan ne Allah ya yi gayyata ma'ana ya miƙa invitation bayansa suna da yawa amma sai ya keɓe wasu a cikin waɗannan bayi ya ce ya ayyuhallazina amanu ya kuwa inda yake kun imani da ni Allah mai imani da manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'ana kun ciro daga martaba na Islam kun kawo martaba na imani sallu alaihi ku yi aiki irin nawa ku yi salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku yi biyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan mazauni an yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kan wannan kurum ka tashi mai maulidin annabi bayan haka nan ayi bayani wanda yake ya warkar da zukatan mu
mana bayarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayi bayani shafin Islam da zan Allah ya tabbatar da shi ayi mana bayanin da rayuwar mu na duniya za ta yi kalmomi wajiza daga cikin kalma daga sarki Umar Babu Isa wannan mun aiki da wannan kalmomi rayuwar mu za ta yi kyau mun ko rayuwar ta yi kyau a matsayin muna musulmi za mu je Muhammad Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yanda a samu majalisa na limamai da malluma kamar yadda su sarakuna suke rike da wannan majalisar nan ya zama da shawara ya zama ɗaya wasu abin da kuke fuskanta na matsaloli wanda ya zama damuwa yau gare mu shi da sannu-sannu da a magance waɗannan matsaloli kuma babu shakka a cikin wannan zakarin wannan matsala yau ba shi kan sarakuna dai ban taɓa jin an ce ga wani sarki ya shiga cikin rediyo ne telebishin ne ya rufe zuwan gani a ce ya zaɓi ɗan uwansa sarki ko wani masoyin wani sarki ya zaɓi wani sarki ban taɓa ji ba musamman ko kuma ban taɓa ji amma almajirai malumma dole ake samu almajirin wannan malami ya zaɓi wannan malami ko wannan malami ya ba wannan malami ji ba na magana a ce cutar yana rataye ne akan almajirai da kuma malumansu da yake sunan a fuskar su babu wani abu haka da sai suna gayyatar mu yadda suka haɗa kai mu ma mu yi ƙoƙari mu haɗa kai idan ka haɗa kai mu da su muka samu zama kowane irin matsala aka samu a yi maganin sa babu shakka a cikin wannan domin ina da ban takaici ɗan ɗarika an ce ya ciro daga martaba na Islam ya zo martaba na imani dan faila an ce ya shiru daga martaba na Islam martaba na imani an ya kai martaba na ihsani to amma yau sai ka ga yayi da zikiri sai zagin dan uwansa dan tijaniya sai bashi dan uwansa dan faila alhali ga makiya addini da dama wanda ba su wani musulmai an ajiye su a faransa amma ɗan uwan kaɗan tijjaniya shi ne abin zafi hankalinsa irin naka ne shi ma sai ne ya rama mai zo nan tana ya zo alhali shan islam ya zan Allah ya tabbatar da shi ya ba mu labari cewa zuwansa duniya ga ba saboda yin sallah kurum ya zo duniya ba ya tarar ana sallah an koya wannan abin da alama ya ɓace sai Allah ya kawo da dan gyara wannan abin musulmi ya san dan wansa dai musulmi kamar yadda shi sallar sha'ban ya mana gargadi kamar hadisin manzon Allah musulmi daga baje shi daga hazarinsa daga walakanta shi daga rina shi sai wace na zo don cire wannan ne kuma na cire wannan a zukata har yana ce mana zamaniya ɗarkul waje ghairu muqaddar zamani na sakin fuska ne zamani na ba gurɓata mishi ba yace arubu wa abdu da'iman dalukum bada ina maraita ina jirgi kullum ba bakin ciki a wani lokacin su wane ne ya wanke masu kanansu su ke faranta mai ciki
da bakin ciki so da wayannan manyan shekarun mu so ke tare da shi ya kyara su ya tafi ya ba alheri ana ne daga Shautu Jani ya zuwa gare shi ya Shautu Jani ya tambaye shi jawabinsa ne yana cikin yamuna da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ji zamani ya tarkul wali zamani na sake huska ne ba gurbata ni zamani na ba ina faraita ina ji kullum abin da nake bukata ina samu ana ibadan Allah ana dariƙar tijaniya ana yamun bayan Allah na haɗa kan al'umma na na haɗa kan almajirai na sai Ibrahim a sai tijani ya dan Allah ka mutu gare ka amma abin da ka bani na ji rita shi abin da zai ke sai tambayar mu a yau su wayannan shahannai aka ba musu wannan amana idan sun je wurin Allah me za su ce ma Allah ya sun je wurin Shehu Ibrahim me za su ce ma Shehu Ibrahim ya za su ce ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya za su ce ma Shehu Tijani ai almajiran mu sun fi karfi don ba Shehu ya ce ai almajiran wane zagi na suke yi wannan kuma shi almajiran wane zagi na suke yi sai Shehu Ibrahim ya tambaye su da aka zage ka nan sai me kai me ka gama almajiranka suna ce kuna kallon ku ana zage na abin da za mu su kenan me ka ce su yin da ka ce su ha shehu ya ce ha ba ku ji na gaya muku ba ajiral aza minkum ya Allah tarka na kire Allah na gudanar da cuta daga mutum ya bar mutum ya cuce ka dan ka manta da mutum da kama Allah ai mutum ne ta sani maka wani abu ko me yasa ne ka Allah ne ka kara da sani ka ko samu labari na cewa wani makiyi na a gurin mutane suna ga makiyi na alhali ne ban da makiyi Allah makiyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam musiba ta same shi aka zo aka gaya min almajirai na murna sai lafiya ai wane musiba ta same sai sai alhamdulillah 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 har su ku almajirai suke kowa suna murna da ta kusa da rini gode ma Allah suka ce a'a sai ka nuna mana to kuka gaya min wane musiba ta same shi sai na tambayi zuciya na ce na murna ko me na samu sanaka zuciya na ya baki hankali na ya tashi dan wana da musulmi aka ce musiba ta same shi ban tura ka mai yana kina ba sai na gode ma Allah da yayi ne mutum da wanda ke in an yi ban ganin ani aka ce shi Ibrahim baki ga ni yes kuma Allah ya ce cikin alqur'ani wa man yatala alaikum atadu alayhi misl ma tadala alaikum wanda ya ma ƙetare iyaka karama ji Allah ya Allah ya ce ka yi ya ce in ka yi baku ce a karatun ba ku gane ba in mutum ya ma ƙetare iyaka mutum ya bace ka mutum ya tushe ka in ka ga wannan mutum ba ka cika ba don wannan mutum bai da tasirin cutar da kai bai da tasirin ya bace ka hada ka gane kamar mai shi da shi ne ka hada Allah da wani abu shi Ibrahim dan kuma ka san a'a Allah ne ya taka ka sai ka je ka rama jikin bawan Allah wanda bawan Allah nan bai kai ba ai ka zalunce shi dan bai taɓa taɓa ka ba kuma yin sa ne ya taka ka sai ka je ka rama jikin sa ai zalunce sau shi abu biyun da ya samu aimin ban rama ko manyan shahannai kuna tunawa da wannan magana ko zama hali ko fina manyan shahannai kuna jagoran shi almajirai har kuna ganin an taɓa ku kuna neman harama muku dalili ke nan da ɓarna ya yi yawa bisa jama'a wani matabbata masu ɗora almajirai kan hanya mu zamo masu haƙuri haɗin kai da ake nema sarki umar ba isa Allah ya saka mai tsakan alkhairi almajirai war mu haɗa kai
mu zama abu daya Allah mu daya annabi mu daya qur'ani mu daya sheikh dariqa mu shauti jani daya sheikh mu na kai sheikh ibrahim daya ba mu da wani sai su idan muna son zama da mai daidai a nan duniya mu same su bukatun mai biya ga masu uwar mu haɗa kai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda bai san manufa ba bai san inda za a ba sai ya bace ka maimakon karama ka ce subhanallah ya ce subhanallah ya ƙara ka ce alhamdulillah ya ƙara ka ce la ilaha illallah ya ƙara ka ce Allahu akbar kaga ka ci riba da shi shi ya bace ka amma kai ka yi zikirin Allah yanzu mutum ya zage ni shi kai ka ci gidanku sai ka bace kai ma ka ci gidanku tambayi kanka lafazi kai ma ka ci gidanku nan da Allahu akbar wanne ya fi sauki da la ilaha illallah wanne ya fi sauki isarji izala da tasfimu wala tikimu dan wawa ye magana ba ta ka kaka ba shi jawabi fa khairu min ijabati isqudu abin da yake da kai shuru fa in kallamta hu ya karama kai da ce shi faraita alu amma ne ke so kenan a ce ba fata guda biyu ga mu hasa da kuma hakata fa in khallaita hu ka bar shi kama da ya mutu sai ya mutu da baki ciki sai almajira shi Ibrahim warmu hada kanmu mu zama masu hakuri Allah ya taimake mu bakiya wannan bayan Allah ya kuma daga gaskiya Allah ya saka mu sadaka amin yana daga cikin abin da faranta mi ciki yau na ji kalmomi a gurin Isra'il Sharfa in je mu almajirai mu yi koyi irin haka ya yi kyau kuma jama'a an ba da tarihi daga abokan gyara ciki daga jin nauyi ya kokari ka farkar da almajirai yadda an gyara abin ba don wani abu ba saboda wa'anda suke makiya yau zan magana ya zai yi mu masoya ne muna jin shi ba ya yi kaza muna jin daɗi muna murna amma mu tabbatar abin da za mu kudin nan abin da aka yi yana ban sha'awa kwarai wa kasata madubocinmu muna ba su hakuri yabon shekandunmu na da kyau ko alkhairi su amma abin da ba a yi ba suka danganta shi da shi mu abin da ba a yi ba ya yi hakuri suka danganta shi da shi mu in ka sun kai ba ku iya tsara wani abu na waka ba akwai da kafai da dama akwai ni wani shi ibrahim akwai da wani bayan ada da dama da aka yi ya kokari kana da murya mai kyau ka hadda ce waɗannan abubuwan nan ka karanta kana karantawa masu so su maka alkhairi sai maka alkhairi amma wasu kalmomi da madaboyi ke faɗi alal haƙiƙa kamar yadda ya ce sai shawai muna mana ba daidai ba ne ba daidai ba ne mai sunan mahal Allah ya saka mai da amin za mu wuce kaula wannan shekara yayi wasu zuzzuka yace wallahi wasu abubuwan da yake mun ga ya mace annan mu zai yabo shauki ne ya kwafi mu amma ba gaskiya ba abubuwa da yawa da muke faɗi ba gaskiya ba ba haka nan ba to anda ne kake son mu farka da yan uwa wani goji don Allah ai hakuri in ka tsara gaskiya da zaka yayi kokari da ran almajiri malami da ke kusa da kai ya duba maka in ya tafi daidai ya ce alhamdulillah ci gaba da shi in ko bai daidai ba sai ya gyara maka da kafin fili ka tafi da abubuwa wanda ke masu kyau wasu kalmomi yana ja mu manyan mu wani abin da na bashin rai abin da za ka faɗi ba hankalin ba ne hankali ma bai ɗauka kai ba da hannu ba da kafin ba shafi ɗan failin da ga abin da suka ce ko almajirin wasu yawuwa ne ga abin da ya ce
kuma shehu na zaune an faɗi jama'a ya canta ya ciwo a sukur ya zuru a tarrida shuronka yana wada wa mina faɗin daidai wasarin misconcept go da turawa shuronka na nuna abin da aka faɗin da gaskiya wata na farko sai mafalki ko tana ɓarke ta ga annabi adam alaihissalam sallama mata wata na biyu ta ga annabi shesu wata na uku ta ga annabi idrisu wata na hudu ta ga annabi nuhu wata na biyar ta ga annabi hudu wata na shidda ta ga annabi ibrahim wata na bakwai ta ga annabi isma'il na takwas ta ga annabi musa na tara ta ga annabi isa alaihissalam wata na cikin tara kowane dare ta zama makon iri a daren 12 daren litinin a cikin wata na rabi awa ta ce dare na cikin 12 ina ɗaki ne kaɗai da na wasu mata sun kudo su kewaye ni mata masu kyan gaske masu ƙarfi masu haske sai na ce da su ina kuka sani ɗayan titi ne ke na rahawa wata da kai wadda na nasarar masu amini fahimi wadda na na asiya a tafi rawana wadda na na maryam wa annabi isa sauran mata masu aljanna manzo tsarkon wata abin haihuwan musu yin annabi muhammad ne sallallahu alaihi wasallam na na amina titi ganin wayannan matan sai hankali na ya kwanta ta koda ba kowa tare da ni ina kayar wa'annan matan sai ina yin rigingimu sai aka yaye ni sama a shi mala'iku ne ke shawai a sama suna murnan za a samu turuban halitta na muhammad sallallahu alaihi wasallam na ƙarƙar ke na tsuntsaye abin da ke fita bakin su kamar dole ke shi ne kamar diamond ne aiki na ya kama kanshi ya kama haske ina cikin wannan hali sai da kishin ruwa da na kishin ruwa sai aka fi komin abin sha na sha sanyi wane kankara ɓari wane madara zaki wane zuma da na sha wannan abin wannan kishin wannan rigingimu saboda rigingimun mala'iku sai fargaba ya kama ni sai ga wani tsuntsu sama ina ganin sa da girma yana saukowa yana raguwa yana raguwa a yanzu kusa da ni da digirgina wannan razalin nan sai ya tafi shafi jikina ina cikin wannan hali sai na ga tuta guda uku ɗayan tuta yana wurin gudunar rana ɗaya wurin faɗuwar rana ɗaya yana kan ka'aba a lokacin nan sai na ji kamar abin da ke ciki nan na da alama lokaci ya kai sai ina mamaki ba kowa da nemi komi ruwa da dama yaron wanka ko reza da an yi cibiya ko kayan shafe-shafe da shafe mamaki na haifi ɗana an mika wanka na haifi ɗana an mai kaciya na haifi ɗana an yanke mai cibiyarsa an haifi ɗana sa-gidan yana mai sujjada wannan hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam shi abdullahi annabi isa ya faɗa ni a harshensa ya ce inni abdullahi ni bawan allah amma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama lissanin halihi harshen halinsa shi ya nuna ni bawan allah wai lissanin hal abdullahu min lissanin hal harshe na halin mutum shi ne mafi ita matuka daga harshen mutum ya faɗa ni bawan allah ne amma manzon allah halin da ya sauko da shi ya sauko ne yana mai sujjada annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a yayin da ya sauka an ce mala'iku
وبه مشارق الأرض ومغاربها يا ويلة من ذا الله يمشي الدنيا يمشي الدنيا وقوئنا أسنشي لسوننسا دعينهنسا أني محمد صلى الله عليه وسلم يدلق ذي سوقا لأن عبيه تشي ناقا إنا جنجنين وإنا ماتا سيدان وانا أسكي يا لدني سيدنا ماماكي وغاسكي ونجرى نسكي نقوى نيتي لذلك وانا أسكي كوبا لهاي قوانا كينا أسكينا أشياء أجل هاي قوانا كينا أسكينا وانا صلى الله عليه وسلم لأنا أمين أتراحي بشني يانا ماتاكي هاي قوان كوبا السر يكون الله سبحانه وتعالى يبين أنه محمد كينا صلى الله عليه وسلم يا صبح صلاة والسلام عليك عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك عليك يا رسول الله المدد المدد يا رسول الله على المشار المولد ذكرنا بالمهتدي عزل وصول سيدي حبيبنا المفضل الله يرحمه.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ماول
والخاتم لما سبق ناخر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله خضر الحق خضر الحق خضر الحق دار الرازين اسم الله الحمد والشكر والسلام لي بها معك على سيد وجود وما ملائكة مع كل شيء في قدرك وجسم سر الذات وما لي مشي نور اسمائك تام وشفاء تكرم هند اسم الاخر مع هؤلاء الذي سجل ليالي الف في حياتك امين اللهم على الاء الذي سجل ليالي الف امين يا الله وعلى الاء الذي سجل ليالي لا ميرادك في لا ميرادك في لا ميرادك وعلى الاء الذي تجلى فيها اي قدرتك فيها اي قدرتك فيها اي قدرتك الله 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 اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما اغلق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما اغلق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما اغلق ولهذه ما سبقنا اخر الحق والحق والهادي لا زر المسلمين ولا اله خير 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 ثلاثة كاملة تامة جليلة مقبولة دائمة بدوام ملك الله مدامة يلا في يلا في يلا في يلا في يلا آمين آمين من الله مدعوبة بنفسه على سر كل في سر كل من سر كل من سر قوم القرآن بسر بسم آمين آمين ملك يوم الدين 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 يا قناب يا قنزل يا قنزل آمين إنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الرحمن الرحيم إذا جاءنا نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فصلي بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم Allah ya kai mu sabon shekara na an ji din malam tools ahead of ayi maulidi wanda ba ta biya kuna sanar da jama'a to jama'a ayan kuri a taimaka a park duk wanda da kujera daya ya hada da kujera zai samu lada duk yana cikin murna aikuwa annabi ya kai ko kome yake to eh una deta Okay.
sarki. Kadura muta, sorota. Sannan ka da tausayi da wanke kaza mai harazi mai komai shi musulman komai ya ruwan majmai na aske na Alifa wanda shehu malam na labi no ali kariya ji ali so ka ri ola ali na mala ya ji baba Kena ko ya kare kare eto mala se je ko wa te gaba eto akira to dozu wona ga tudu so ko mu ko ya kare ya mu ta kana wuri na cika na kuna ba su wuce wa eh daga je wuri na do ba du jo kuma tin ya ke fira ɗan na gaba bi a ce na ta bayan ɗan na gaba bi a ce gida ne ko da ji kura to shire shire ake a gora gora goralit ya ga ji a kano okay to ba da ma Thank you.
Hakim, Abdul Hakim. Ah, c'est pas bon.